Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma insha Allahu a tashar Kainuwa Online TV za ku kalli abubuwa masu ƙayatarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Akwai sabbin abubuwa da mutane da yawa ba su san waɗannan abubuwan ba, don haka ya kamata mu yi ƙoƙari mu sanar da al'umma domin su sani, saboda shi ilimi kogi ne, kowa dai zai ɗibi iya abin da zai iya ɗiba ne kamar yadda kuka sani. To in Allah ya yarda yau zan yi bayani akan yadda ake ɗauko bidiyo daga Facebook a ajiye shi a cikin waya, ko kuma ka ɗauka hoto ya burge ka a Facebook kana so ya zauna a wayanka. To in Allah ya yarda yau zan nuna mana yanda ake hakan insha Allahu. Kuma idan wannan shine zuwanku na farko, ku danna mana subscribing, ku danna ƙararrawa alamun sanar da ku da zarar mun ɗora saƙo. Shi wannan tsari dai ba wani tsari bane mai wahala. Kamar yadda na faɗa, za ka ɗauka misali za ka shiga cikin Xender, ta cikin Xender ta nan ake ajiye bidiyo ɗin ko kuma hoto. To insha Allahu kamar yadda kuke gani zan nuna mana yanda abun yake. Ku biyo mu a sannu insha Allahu za mu nuna muku yanda tsarin yake ba da ɓata lokaci ba. A saurari wannan saƙon namu. To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani yanzu kai tsaye za mu je ga shirin yanda tsarin yake. Yanzu ga mu a Facebook, ga mu a cikin Facebook yanzu haka. Kamar yadda kuke gani ga mu a cikin Facebook. Ga mu nan a cikin Facebook yanzu haka. Yanzu za mu gwada na bidiyo na ɗaukan yanda za ka ɗauka bidiyo ne, shi za mu gwada muku yanzun nan insha Allahu. Ga mu nan a cikin Facebook insha Allahu Rabbi. Za mu nuna muku yanda za ku ɗauko bidiyo. Bidiyon cikin Facebook. Misali, yanzu muna so mu ɗauka wannan bidiyon na Malam Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Buruntun. To insha Allahu kamar yadda kuke gani kawai ga abin da za ku yi shine haka. Sai ka zo nan gurin inda wannan alamar wannan arrow ɗin yake nan. Sai ka taɓa shi haka. Sai ka sauko ƙasa, sai ka shiga wannan gurin da aka sa more option ɗin nan. Nan da aka sa more option. Kawai abin da za ka yi sai ka zo ka taɓa wannan gurin inda aka sa copy ɗin nan, copy. Daga nan gurin sai ka fita, sai ka tafi Xender ɗinka.
kai tsaye sai ka je zenda ɗinka. Ina zenda take ne? Kai tsaye yanzu za mu je zenda. Yauwa ga mu nan a zenda yanzu. Ga zendan mu nan tana buɗewa. To, a nan zenda wani zai ce to ya abin yake kenan. Ina ne za a je yanzu a ga wannan bidiyo ɗin, ko kuma ina ne za a je a yi downloading ɗin shi ya zauna a cikin wayan mutum to MP3? Ba a nan ba ne. Share ba nan ba ne. Mi ɗin nan ba shi ba ne. Kai tsaye za ka shiga wannan gurin social ɗin nan. Social ɗin nan. Nan za ka shiga. Da ka shiga social, kawai abin da za ka yi shi ne sai ka zo ka taɓa wannan paste and download ɗin nan. Sai ka taɓa shi. Paste and download. Ga shi nan yana analyzing link ɗin da ka yo copying. Ga bidiyon a nan gurin. Ga shi nan a nan gurin, a cikin nan gurin. Sorry. Ya riga ya ma gama, ga shi nan. Ya gama downloading kamar yadda kuke gani. Ga shi nan a nan gurin. Ya riga ya gama downloading. Kamar yadda kuke gani ya gama. Ya riga ya gama downloading. To yanzu a ina ne? Yanzu in ka ga dama za ka iya kai playing ɗin shi. Ga shi nan. Domin mu tsarkake ka ne mai yawa. Wannan kura ka kasira mu ambace ka mai yawa. Kenan Allah. Sorry. Ba shi wannan ɗin ba ne. Wannan ne ashe. Salsabila. Salsabila. A can baya kuma cikin suratul insan din kafin waɗannan ayoyi shi kuma kana mizajja kafura. Haɗe-haɗen ka sunan a haɗa da wannan a kawo, a haɗa da wannan a kawo, a surka da wancan a kawo. Wahala ta ƙare, kidnapping ya ƙare. Wahala ya ƙare. To kamar yadda kuke gani yanzu a ina ne za ka je ka ga wannan bidiyo idan ka fita daga zenda kai tsaye? Yanzu a ina ne za ka haɗu da wannan bidiyo idan ka tafi? Ina ne kake tunanin za ka gan shi wannan bidiyo ɗin? To a ina ne za ka gan shi? Shin in ka shiga ta nan za ka gan shi kai tsaye? Ta nan ma za ka iya ganin shi ta cikin videos. Ga shi nan a farko a nan sama. Ga shi nan a nan. Ko? Ga shi nan a nan. Haka ne? Ka ga dama a nan ma. Salsabila. Dan aljanna kuma ba sa tsufa daga wannan shekarunsu. Idza ra'aitahum, Allah ya ce waɗannan yaran in ka gansu a gidan aljanna hasibtahum lu'lu'an manthura, sai ka ɗauka lu'lu'u ne aka zuba a gidan aljanna. Yaran fa da suke sabis a gidan aljanna, wadda duk abin da kake bukata suna kaiwa suna kawa. A Qur'ani Allah ce idza ra'aitahum in ka gansu hasibtahum lu'lu'an manthura, sai ka ɗauka lu'lu'u aka baza a gidan aljanna. Inda za ka hango yaran a gidan aljanna kai sai ka ɗauka duka lu'ulu'u ne. Wa idza ra'aita thamma, Allah ce idan ka dubi can da kyau ra'aita na'iman wa mulkan kabira. To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani yanzu muna son mu ƙara ganin wannan bidiyo ɗin kai tsaye. Za mu shiga cikin wannan gallery ko cikin gallery. So da mun taɓa cikin gallery za mu ga wannan bidiyo ɗin kamar yadda kuke gani. A cikin gallery ma za mu same shi ko? To
Alhamdulillah, kamar yadda muka yi magana, idan wannan shine zuwanku na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka na Kainuwa Online TV, to ku danna mana subscribing, ku danna